Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Amina Salisu yar Fulani wacce aka fi sani da Hajiya Gaji, matar kafi gwamna a kwana 90. Masoyana ku kasance da kamfanin Zaina Weaving and General Enterprising. Amma yadda kuke gani na a cikin nan, wannan kamfanin suna da dogaye riguna, mayafai irin na kasashen waje da su India, China, kai hadda kayan Dubai a cikin kamfanin. Kamar yadda kuka gani haka a jikina. Wayannan irin na su Dubai, China, har kayan Ingila muna da shi a cikin shagon nan. Haka kuma suna karɓar kwangila sarrafa kayayyakinmu na cikin gida. Masoyana kamar irin wayannan rigunan, kun gan su na ƙasashen waje. Kamar irin wayannan mayafai. Kun ga kamar irin wayannan mayafai. Duk na ƙasashen waje ne, ba na ƙasar mu Najeriya ne ba. Wannan daga Indiya yake. Kuma ga sauƙin farashi. Kayanmu muna ba da sari da na waje da namu na gida cikin farashi mai rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku neme mu a kamfaninmu da ke unguwar Aisami, inda muke sarrafa kayayyakinmu na gida. Ko kuma shagonmu mai namba 6 da ke gidan Kasim Warure a kasuwar Kantin Kwari. Ko kuma ɗaya shagon namu wanda yake namba 5 wato 5D da ke gidan Sani ɗan Danko a Unity Road, duk a Kantin Kwari. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka.